yaron nan ya bamu namba wai yayansa. An gama sa. Kai ina wayarka. Da waya. Yayin ka ba shi da waya. Yana da ita. Ina wayarka. Ba mu nan kira shi a waya don ku. Kira shi. Ba mu nan. Ashi kira shi. Kira shi a waya, kira shi da kanka, kira shi. Kawo ta nan da mu. Salamu alaikum. Hello? Kayo. Mun kama kaninka. Mun kama kaninka inda kana ka zo ka karɓe ko kawo kuɗi. Yalla bai magana da shi. Magana ne. Ka kawo mana kuɗi ka zo ka karɓi ganinka. Kai! Wai hanni ne za a ɗauke wa ƙani ai garkuwa da shi. To sun taɓo tsuriyar dodo. Yau za su yi ga sabon yanayin da ba su taɓa shiga cikinsa ba. Ba ni da kyau. Sai ne maganin su. Waye? Ka zo kenan na ganinka ba komai. Wai kuɗi kake sa rai na ka samu? Mun ka isa ka zo kwata. Ta so mana! 96 An gama oga. Case, video case. Ai! Juyan kaisa!
da na daina a kadin ka can ka je ka dauka. Ka tabbatar da ka daina? Na tabbatar na daina. Ta yaro kyau take ba ta farko. Ka tabbatar da ka daina garkuwa in dai ku za ku ci gaba da yi. Sai na kashe ku. Ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa za ku ga sabon shirinmu da zarar mun ɗora nan take. Mun gode da kulawarku.